Ina son saurayina, a kullum tunanina yaya yake. Bani da wani addu'a akan saurayina wanda ya wuce ya Allah ka tsare min shi. Ya Allah ka sa duk inda yake yana cikin farin ciki. Ya Allah ka ba sa abin da yake so mafi alkhairi. Ya Allah idan ba mafi alkhairi bane, ya Allah ka musanta musu da mafi. Ya kike so ne? Anti zai ba dole ne kuka ba? Ba anti zai ke shaida ne. Hafiz for no reason zai dauki 15k ya bani ya ce skin ina ya try na je na nemi mai in shafa. Amma yau ni nake tambayar Hafiz 3k ba da 3k. Wai ya ce wai albasaranci. Wallahi anti zai ba zan aure shi ba, ya je aure kungiyar. Allah ya isa mu da ya kirkiro wannan stupid idea na wani gudun kula hana. Anti Zainab. In an sha ruwa in ci naman nan ni ba sani ba ko azumin naman yana nan ko babu dai shekaran jiya a jiya dai daren jiya a buge ne. Kana ɗaure sai kuma gefe kai shuru wallahi ba abin da ya dame ka sai da ca cikin kan garin ka ca cikin kwalo kan garin kowa ya zauna a gida a cikin kwalo ka au ai kana cakewa da wiwi ai ba zan idan karamin kwaruwa ce sai da garin ana cewa kowa ya zauna ba zan ma dawo ba sai an sha ruwa zan